ka ce abincin ruhina, da zan yi ne na gane kana so na kairil anami ba dan na kai ba. Bayan ka ban rike kowa ba, ƙaunar ka ce abincin ruhina. Ya sanya ne na gane kana so na kairil anami ba dan na kai ba. Da zuciya da rai da jiki duka aina ka ne abin kaunata, nisan ka ne abincin ruhi na ya mamaye dukan zuciyata. Ulaliya ta soyayyar ka habibi tana bugun zuciyata, gifta ido alamar so kai min ko idan ba zai hanga ba. Bayan ka ban rike kowa ba. Ka tausaya ka jani jikinka karimin saja ka ce na matso da. Wallahi banda kai na kasa na gane akwai wani ka kamar cin. Wallahi zuciyar mu daban ce, mun san kasidi ta nutsu tsaf-tsaf. Kaunar ka ɗaha ce mu rarran mu in babu kai ba zai yi mu sha ba. Bayan ka ban rike kowa ba. Wai yaushe za mu sadi da kai ne abin san mu kar ka bar mu a baya. Kullum ido yana kuka na rashin saduwa da kai maulaya. Na san da ni fa mai sabo da irina ya so ganin ka da kunya, amma jin kanka ya wuce sabo na yarda na ganka ba da ni ba. Bayan ka ban rike kowa ba, ƙaunar ka ce abincin ruhina. Ya sanya ne na gane kana so na kairil anami ba dan na kai ba. Yadda na ganka dan Allah sidi ko zuciyata za ta yi sanyi. Rashin ganin ka ya dame ni, ka tausaya na ganka bangon bayi. Habibu kulluhu lillahi wallahi shugaba hakika kai. Na san ka zuciyar mu ta tsarkaka shamsul huda dalilin tuba. Bayan ka ban rike kowa ba. Na san da za ka tallafi raunin mai san ka ba da kokwanto ba. Kullum ido yana raɗaɗi so yake ya ganka sidi ko ba duba. Uban jiki yana girma na rashin gamo da kai dalilin tuba. Wallahi sidi san ka muke yi akan karamu mu ba zai tsada ba. Bayan ka ban rike kowa ba. Maulal mawali gana a durkushe gun karin gome ni ba dan ni ba. Na san ina da mummunan aikin da kokare ba zai lasa ba, amma na san masoyinka ne ni banda san ka bar rike komai ba. Na shaida dukkanin mai san ka ba zai rayuwa cikin kunci ba. Bayan ka ban rike kowa ba, ƙaunar ka ce abincin ruhina. Ya sanya ne na gane kana so na kairil anami ba dan na kai ba. Ko ina idan na zauna begenka ne kaɗai abin nazari na. Kaunar ka ta rike zuciyata ta ratsa duk ruwa na jikina. Santar ilahu santar bayi kai ne kaɗai abin nema na. Ka tausaya na ganka ma aiki a siffar da ba siffar buya ba. Nisan ka ne kaɗai zarafina, ƙaunar ka ce abin nema na. Samun ka ne kawai fata na, zama da kai shine kwaɗayina. Ganin ka ne abin ɗauki na, yabon ka ne abin nazari da na zama san ka ne abin fahari na. Tabbai ka sayi bilmiki fali inga gasi da ni fa ban kula kowa. Tabbai ka ya habibul kulli musan ka ne yake cire mana kewa. Tabbai ka ibadi ya kwari jinin kureshi tsiran kowa. Labbai ka mambawul asirari karimi ka gamu ranar tsaiwa. Labbai ka ya salimal kalbi rashin ganin ka ni yanayi mini kewa. Labbai ka jami'ul kulli da a dalilin farin jinin larabawa. Labbai ka sahibil birri, labbai ka ka'idil burri, labbai ka sahibin nuri, labbai ka nuri fin nuri, labbai ka sirri fi sirri, labbai ka ya i'adatil kairi nuri salami ba dan mu ba. Labbai ka ya rashi kalkadi nuri huda najibu ba dan kai ba. Labbai ka sayyidi sakalai sakin san kasidi ba dai mu ba. Labbai ka so muke ta kira mu zo gun kasidi ba dan mu ba. Daɗin zama da kai ya siltodi ba zai kwatanta gun daɗi ba.
bayan ka ban rike kowa ba, ƙaunar ka ce abincin ruhina. Ya sanya ne na gano kana so na kairar anami ba dan na kai ba. Duk da'irar da babu ma'aiki mu kan ba za mu rabu da su ba. Sha binciken halittu annabi har yau ba su gane kowa kafi ba. Ba wai ga masu son ka ba duk mara kai ta ya ba zai ta yin kuka ba. Ya zanyi ne na gane kana so na kairar anami ba dan na kai ba. Bayan ka ban rike kowa ba. Idan na ce ina son ka sai na ji na rage hakkin ka bai zo duba. Me zan yi ne saman haka ko kauna na gaba za ta kai tif ba. Gaban abin da zan maka wanda ya zarce wasu da kauna abba. Gani gaban saman haka annabi ko rai ba za ya ɗauka duba. Bayan ka ban rike kowa ba. Ka taimaka ka yaye hijabin tsakanin muni da kai ziljudi. Cika ta so mai soto ya riske abin sansa zahiri ma'abudi. Ko zuciya idan aka tsaga kaunar ka ce take ta shuhudi. Ya sidi kama hannu na kai rike dan na zahara ba dan ne ba. Bayan ka ban rike kowa ba, ƙaunar ka ce abincin ruhina. Ya sanya ne na gano kana so na kairar anami ba dan na kai ba. Rijiya don mai iba har yanzu ba a je can kas ba. Sha zaman ka dai Mahamudu mai mulkin da ba a ga karshe ne ba. In ban da rabu annabi duk wani bai san ta ya kayo farko ba. Kai masana ku zo ku faɗi kai anami dai ba zai sani duba. Bayan ka ban rike kowa ba. Kan na tsaya salati rabu ka wa shugabanmu mai kyan duba. Ummu Amina Sayyidi Abdallah ba za na kyari kwaya ɗai ba. Bango majinginar mu Abu Dalib ba za na juya bayana ba. Asada Sayyidi Ali Haruna Rasulu shugaban zulqurba. Bayan ka ban rike kowa ba. Allah asada Shehu Abul Abbas abin riƙon mu ne tun farko. Da ɗan uwansa Albagadadi ɗan umma wanda shi yayi sauko. Ya likitan zikatan sufaye barhama san ka yanzu na ɗauko. Duk wanda yayi riko da bazar ko har abada ba za ya yi kaito ba. Bayan ka ban rike kowa ba, ƙaunar ka ce abincin ruhina. Ya sanya ne na gano kana so na kairar anami ba dan na kai ba. Ya Shehu Sadiku na zo kaina a duke ce min ungo. Yaya ɗawainiya da muridai kowa ya zo ka ce masa ungo. Na mika jinjina gun mai gida na barhama gombe babban bango. Da taimakon ka ni fa na kai haka ba wai kawai da wayo na ba. Bayan ka ban rike kowa ba. Kairil wara akwai sakonnin abba Abubakar Alkadir da ɗalibin shi Salisu Jajere wanda akan karansa ya fansar. Kai ne abin riƙon mu a koyaushe sabo agun mu muka bayar. Mun zo mu gaida kai zulmi gidari kira mugun ka ba dan mun kai ba. Bayan ka ban rike kowa ba. Bayan ka ban rike kowa ba. Kaunar ka ce abincin ruhina. Yanzu yi ne na gane kana so na kai anami ba dan na kai ba.